Maganar gyaran ƙasa za mu. Mun fa gama da shirin ku 'yan zali. Maganar gyaran ƙasa za mu. Akai maganar gyaran ƙasa za a yi. Maganar gyaran ƙasa za mu. Duk wani mai kishi ya kunno kai. Maganar gyaran ƙasa za mu. Waka juna sai mun cire san kai. Maganar gyaran ƙasa za mu. Don mu mun san masu guntun kai. Maganar gyaran ƙasa za mu. A duk mai nema bai gudun samu. Maganar gyaran ƙasa za mu. Kai magana ɗai ce suka rage mu. Maganar gyaran ƙasa za mu. Allah shi ne za ya fishe mu. Maganar gyaran ƙasa za mu. A afura ta samu sai damu. Maganar gyaran ƙasa za mu. Maganar kishin ƙasa ta ce. Maganar gyaran ƙasa za mu. Da tuna mukucin da komanci. Maganar gyaran ƙasa za mu. Kun san dai ita gaskiya ɗaya ce. Maganar gyaran ƙasa za mu. Yau dai kam ta faru ta ƙare. Maganar gyaran ƙasa za mu. Wahala ta samu mun zare. Maganar gyaran ƙasa za mu. Duk wani sirri na ku mun bare. Maganar gyaran ƙasa za mu. Yau dai tambihin ƙasa za mu Maganar yi. gyaran ƙasa za mu. Wahala aka samu. Mun gane. Kullum a kashe mu. Daidai ne. Ba mai kishin mu. Mun gane. Lalle a kula mu. Daidai A ne. gida kake ko a jeji. Duk da baka tsere ba. Mun gane. Su bar mata ba. Daidai ne. Ba wai yaro ba. Mun gane. Tsofaffi duba. Daidai ne. Komai son karɓa. Mun gane. Ban gane nufin ba. Daidai ne. Ban ɗau layin ba. Mun gane. Ka faɗa in karɓa. Daidai ne. Su waye wai waɗannan wanda ba za a faɗi ba. Mun gane. Da suka jefa mu hali mai tsanani 'yan zamba. Daidai ne. Ba za mu bari ba. Mun gane. Ba ma yafe ba. Daidai ne. Mun bar 'yan zamba. Mun gane. Akwai matsalar da ta kai ba lallai ka jiya ba. Daidai ne. Komai ya karkare kuma babu tunin dafawa. Mun gane. Faɗa wa mutane. Daidai ne. Ƙauye da birane. Mun gane. Tsaro dai babu. Daidai ne. Lafiya ma babu. Mun gane. Inganta ruwa na sha a ƙasa shi ma dai babu. Daidai ne. Wutar nefa guda ita ma dai ta zama gaibu. Mun gane. Ilimi jigon ƙasa shi ma dai ya zama babu. Idan sun tambaya sarki laifin da su waye, me ya sanya ne, a dalilin mi ne, domin kullum a baya muke komawa duba. A cikin Najeriya ba kowa sai in zamba, me za ka faɗi ne, Ya faɗa wa mutane. daidai ne. Ƙauye da birane. Mun gane. Farko gwamnati. Daidai ne. Akwai hujja ce. Mun gane. In ji ƙarshen zance. Daidai ne. Alhaki na tsaro a ƙasa duka ne wannan gwamnati. Mun gane. Bayan gwamnati akwai infoma shi ma na nan. Mun gane. Ɓarayi na nan. Mun gane. Infoma kenan. Mun gane. Bandit ma na nan. Mun gane. Idina fasan nan. Mun gane. Jami'ai ma na nan. Mun gane. 'Yan sanda na nan. Mun gane. Sojoji na nan. Mun gane. In dai gyaran ƙasa za a yi kowa da rawar da zai taka. Maganar gyaran ƙasa za a yi talakawa yanzu mun farka. In kun shirya mun shirya Allah zai amsa roƙonmu. Maganar gyaran ƙasa za mu yi talakawa yanzu mun farka. In kun shirya mun shirya Allah zai amsa roƙonmu. Maganar gyaran ƙasa za mu yi talakawa yanzu mun farka. In kun shirya mun shirya Allah zai amsa roƙonmu. Na fara da wanda yake mana komai mai dubin iko. Maganar gyaran ƙasa za mu yi. Sarkin shekaru da wata haka nan Allah ya yo mako. Talakawa na cikin murna. Sanyo waƙar ƙasa ta ce in yabawa masu dattako. Maganar gyaran ƙasa za mu yi. In tona waɗanda sun ka saka mu cikin hali na mamako. Talakawa na cikin murna. Daude na fita tsoro musti dama ina da haushin ku. Maganar gyaran ƙasa za mu yi. Jama'a mai lura, Mun gane. babu zancen kara. Daidai ne. Duk wanda yake da hannu a ciki sai mun furta sunan shi. Maganar gyaran ƙasa za mu yi. Talakawa yanzu mun farka. In kun shirya mun shirya Allah zai amsa roƙonmu. Waya ta kai waya a ƙasa wahala na ƙoƙarin karmu. Maganar gyaran ƙasa za mu yi. Rana sati inuwa kuna Allah shi za ya fishe mu. Talakawa na cikin murna. Jama'a duka na cikin wahala shan gwamnati ne ta mai shemu. Maganar gyaran ƙasa za mu yi. A gefe san da
talaka banda yan bindiga na ta doso. Talakawa na cikin murna. Ko ku gyara ko ku kyale mu, Allah shi za ya fidda mu. Maganar gyaran ƙasa za mu. Shi ke kare mu, Mun gane. dan shi ke son mu. Daidai ne. Maganar gyaran ƙasa muka yi da su na gama da shirin. Maganar gyaran ƙasa za mu. talakawa yanzu mun farka. In kun shirya mun shirya Allah zai amsa roƙonmu. Tun mai kishin ƙasa ta tilas ne mu fito mu nemo shi. Maganar gyaran ƙasa za mu. Dan duk wani mai isa a ƙasar ka ta ma gefen da mun san shi. Talakawa na cikin murna. Mun san 'yan lorido a ƙasar ka mun san wanda ke haushi. Maganar gyaran ƙasa za mu yi. Mun san 'yan lange-lange waɗanda suke safara ta har sashi. Talakawa na cikin murna. Ƙasa ta shekara kai ta farashi na ta yin tashi. Maganar gyaran ƙasa za mu. Sitin maka ne, Mun gane. ni ma shaida ne. Daidai ne. Kiran da muke wa gwamnati sai kin gyara salon ki ba shakka. Maganar gyaran ƙasa za mu. talakawa yanzu mun farka. In kun shirya mun shirya Allah zai amsa roƙonmu. Allah ka ji kan madafar bayi bango mai gida goma. Maganar gyaran ƙasa za mu. Sardaunan Sokoto Amadu Rabi ya yi kiran shi ya koma. Talakawa na cikin murna. A ƙasa da mutan ƙasa ta baba da gaske kare na al'umma. Maganar gyaran ƙasa za mu yi. Kai da su sa ta ba wa balewa mu taru mu kai da ingarma. Talakawa na cikin murna. MK ne mai gidan ruki, uban faru kashi goma. Maganar gyaran ƙasa za mu. Kira ga mutane, Mun gane. ƙauye da birane. Daidai ne. Da gyaran ƙasa za a yi kowa da rawar da zai taka. Maganar gyaran ƙasa za mu. talakawa yanzu mun farka. In kun shirya mun shirya Allah zai amsa roƙonmu. Abunda muke ta jinsa a waiwai shine ya doso mu. Maganar gyaran ƙasa za mu. Kisan kai ya yawaita ana ta zubar da jinin mutanenmu. Talakawa na cikin murna. Kudun da arewa ta barke kullum yaƙi a junanmu. Maganar gyaran ƙasa za mu yi. A ƙasa kaf an yi shiru wai ba mai iya share kukanmu. Talakawa na cikin murna. Wai me ya sanya duk wannan a kashe wannan a bar wannan. Maganar gyaran ƙasa za mu. Musti na yi wake, Mun gane. baiti a takaice. Daidai ne. In mun dage ta duk addu'a Allah zai anshi roƙonmu. Maganar gyaran ƙasa za mu. talakawa yanzu mun farka. In kun shirya mun shirya Allah zai amsa roƙonmu. Murga a gyara ƙasar yan lab na zo da new version. Maganar gyaran ƙasa za mu. A cikin waƙar ƙasa yan lab ne ma na zo da now motion. Talakawa na cikin murna. Yau dai harkar tsaro babu ɗan ƙasa duka na cikin tashin. Maganar gyaran ƙasa za mu yi. Wannan kuma lafiya nan ma in ka zo no any action. Talakawa na cikin murna. Idan muka je batun ilimi nan ne end of the discussion. Maganar gyaran ƙasa za mu. To ba za mu rufe ba, Mun gane. ba mu san sirri ba. Daidai ne. In ka gyara na gyara ƙasar sai ta zamo normal. Maganar gyaran ƙasa za mu. talakawa yanzu mun farka. In kun shirya mun shirya Allah zai amsa roƙonmu. Hakuri ko juriya za mu yi mu kasance masu lissahi. Maganar gyaran ƙasa za mu. Shi dai gyara yana somawa daga mutum guda shari. Talakawa na cikin murna. Tunda ni na san laifin da nake sai in gyara shi har ruhi. Maganar gyaran ƙasa za mu yi. Daga ɗaya mun yi hakan sai mu sabanta tarihi. Talakawa na cikin murna. Sannan mu kira gurin manya in sun ki mu fara tambihi. Maganar gyaran ƙasa za mu. Mai zamani ne, Mun gane. sani shi kenan. Daidai ne. Ka san laifin ka na san nauni sani mu taru mu gyara. Maganar gyaran ƙasa za mu. talakawa yanzu mun farka. In kun shirya mun shirya Allah zai amsa roƙonmu. Jama'a ta ƙasa kusan da abin da ake wa talaka gangan ne. Maganar gyaran ƙasa za mu. In mun faɗi gaskiya baya wuce dai a rufe mu shi ɗai ne. Talakawa na cikin murna. Amma ku sani ko da ku kashe mu waɗansu za su taso ne. Maganar gyaran ƙasa za mu yi. Ko doka kun kasa ga ƙasa aikin ta ga wasu kalilan ne. Talakawa na cikin murna. Zan ba ku misali dan ku gane niyyar tasu ƙarya ne. Maganar gyaran ƙasa za mu. Jibi ranar zaɓe Mun gane. da akwatin zaɓe. Daidai ne. In sun zo karfe mun gane nisha aibu za da
tono su. Maganar gyaran ƙasa za mu talakawa yanzu mun farka. in kun shirya mun shirya Allah zai amsa roƙonmu. Maganar gyaran kasa za a yi talakawa yanzu mun farka. In kun shirya mun shirya Allah zai amsa roƙonmu. Maganar gyaran ƙasa za mu talakawa yanzu mun farka. In kun shirya mun shirya Allah zai amsa roƙonmu. Maganar gyaran kasa za a yi talakawa